kai wallahi baka ci banza ba wallahi a dawo da bako ya sha kwai in dai za a ce bidiyon Faruku Lawan ya zama na gaskiya a ce hukumomi a ce an daure Faruku Lawan akan magana bidiyon ma da zaka ga idan ka duba zaka gani ina yin farfari ina yin baki ina yin haske to mu muna so mu gaya mai girma Abdulrashid Bawa muna da bidiyo wanda ya kiliya har da kalolinsa mu aiko maka da shi kayi bincike idan da bidiyon nan ya tabbata na Faruku Lawan na gaskiya ne a duba mana wannan shi ma na gaskiya ne ko kulonin ne wannan bidiyo kenan gashi nan duniya tana ta haska duk da kotu ta hana magana akansa muna girmama kotu muna kauna kotu muna san alƙalan mu saboda suna da daraja da mutunci shi yasa ba za mu sake magana akansa ba tunda sun hana magana amma dai wannan bidiyo da muke gani ina yawo duniya yana zagayawa a duniya ya kamata mu je mu kawo mai girma Abdulrashid Bawa i bincika iga shin gaskiya ne ko ƙarya ne me kuke so a yin an tabbatar in gaskiya ne a yi abin da aka yi mai girma Faruku Lawan in kuma ba na gaskiya ba ne ɗan jarida da ya je wannan abin a kama shi a hukunta shi me yasa kuke son taso da abin da ya wuce ne a'a ai ba wanda shi Faruku Lawan shekara 9 fa da yin wannan abin aka zo yanzu aka danke shi aka garkame shi to menene dalilin da yasa wannan bai fice shekara 1 ko 2 ba a ce ba za mu iya zuwa mu kai wa hukumomi su tabbatar da cewa sun duba sun bincika in gaskiya ne a hukunci ba tunda kotu ta hana ai ba na gaskiya bane to shikenan sai mu je mu kai dan ta bambance tsakanin tsaba da tsaki da tsakuwa in na gaskiya ne ta faɗa in ba na gaskiya bane shikenan kowa ya huta kada fa kuma a fito da naku bidiyoyi mun fi son haka saboda an sami dan kishin ƙasa mai ƙaunar Najeriya mai san Najeriya mai so ai daidai mai girma Alhaji Abdulrashid Bawa dan ya zo da aiki wanda zai duk wanda ya ci kubeji to wallahi sai yayi amai kar ya duro kan naku kuma nan ku ce bai daidai Allah ya bashi sa'a duk wanda ya ba daidai ba duro taka tsakiyar gadan bayansa dan yayi aman abin da ya ci in fa Alhaji na goda magana ta ƙare